Wannan wace? Okay. Ai da naga kira hankali na ya tashi. Alami. Ce ba lafiya. Ina file din na budget da muka yi wanda na ba. Ya na ba. Sai na. Kabar? Okay na ruga? To shikenan. Idan ka ga wani motsi wanda ba gamsu da shi ba, sauri ka ga mu. Gaji. To. Ni da naga an kira mu da daddaren nan ai sai abin ya bani tsoro. Lafiya dai? Dalilin da yasa na tara ku anan. Matsala muke fuskanta babba. Wannan yaron yana so ya samu a bala'i. Ko? Da haka idan ba mu dau matakin da ya dace ba, ni da ku muna ruwa. Bara ma kai ciyaman. Dukanmu ne. Ai cutar kashi har da mai gari. Akwai wannan yaron Ziya'ul Haq. Yana nan ya shirya tsaf dan ya tona mana asiri akan wannan badakala da muka yi. Da haka ya kamata dukkan mu nemi mafita a daren nan tunda bai ji ya kai information din nan ba. Da haka me ya kamata mu yi mafita? To ta ina ne mafita ke? Ni ina da shawara guda ɗaya. Abin da ya dace a yi shine kawai a kawar da shi. Kisa. Wani shawara ta yi. Kwarai kuwa, don da a kawar da shi kawai magana ta gari. To ai shine ko? Ko ba haka ba ciyama? Saboda ka kafa asirin mu zai tono. Mun riga mun ci miliyoyin kuɗi. Kai ka ci miliyan nawa, wannan ya ci miliyan, wannan ya ci miliyan nawa. To idan ba wannan muka ba mu da wata mafita wallahi. Na ji daɗin wannan shawarar ta yi. Ina mutanen hayaki las. Na. Ina ganin su ya kamata mu samu. Kai kana da hanyar su? Ina hanyar su. Na yi donation 100. To da ko ba duk a cikin ya kamata ko ya ɗauko kuɗin da za a haɗa a basu. Ni ma na bada 100. To kai me zaka bayar? Ni ku gama hada duk abu ne karasa zan karasa ko nawa ne? Kai ce mun za ka bada 700. Ka je ka gama da su jiyan da aka tura maka wannan ba ni za su in Allah ya An gama. in Allah ya ba da damuwa ko Babu damuwa. to dan Allah mu rufa mu sani. Amma dan Allah dan Annabi duk yadda za a yi karka bari asirin mu ya tono. A babu wanda zai sani ko da kawai an yi an gama. Shine magana. Yarinya, dan girman Allah ki taimaka min da ruwa ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi kwana na uku ban sha ruwa ba. Ki taimaka min dan Allah. Yarinya, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ina cikin damuwa ne. Sai dai ka gaya wa babana ya taimake ka. Hai. Yarinya. Wato na yaba da hankalinki. Na yaba da hankalinki. Dan Allah. Wata amana nake so in baki dama. To shi ma sai dai na ba wa babana ya ajiye maka. Yarinya. Saƙon ba na ajiyewa bane ba. Aikenki zan yi. Kai, ni ba na fita fa. Sai in zan je makaranta. Wallahi kashe ni za su yi. Dan Allah. Kashe ni za su yi. Insha Allah ni kuma zan yi ƙoƙarin in kai mini takardu don in fitar da rayuwarka. Na gode yarinya.
Amin wa alaikum salam. Lafiya? Ƙorafi na zo ka. Ƙorafi wajen wa kina ƴan makaranta. Tafi makaranta. Yanzu ƙarfe nawa ne ana zuwa makaranta ki zo kin kawo ƙorafi kina yarinya. Ki tafi daga nan wajen. Me za ki zo ki mana? Ƙorafi na zo. Wajen wa kika zo kawo ƙorafi? Tafi makaranta yanzu lokacin makaranta ne kina yarinya kin wani kawo ƙorafi. Ya haka? Dan ke daɗe. A yarinya ce take magana wai ƙorafi ta zo kawo ga ta da uniform za ta tafi makaranta. Ina hukum lafiya dau ina gajiya. Mu fa hukumar nan ta kowa da kowa ce. Gaskiya ne. Dan haka duk wanda ya kawo korafinsa ka ba shi dama ya isar da korafinsa. To mu tafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe kayi baƙuwa. Ce ne mata ta shigo mana. A gata ma muna tare da ita. To, zauna, me ke tafi da ke? Ta ce kai take son gani ciyaman. Ina wuni? Yawa, ina gajiya. Me ke tafi da ke ne? Na zo wucewa ta makaranta ne wani ya danƙa min amana ya ce in baka hannuna da naka. Amana? Ai baki amana. Amana mece ce? Gashi. Assalamu alaikum mai girma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Ni Ziyaul Haq Sa'id Muhammad CPO na kamfanin da suke kula da hakkin ma'aikata. Na rubuta wannan takardar ne don in sanar da wannan hukumar tabbas rayuwata tana cikin haɗari. Sakamakon yunƙuri da na yi don sanar da wannan hukuma. Shugabannin da suke jagorantar mu sun yi babakere da kuɗin talakawa kimanin naira miliyan 56. Ina da cikakkun bayanai akan hakan. A ƙarshe ina roƙon wannan hukuma ta kawo min ɗauki tare da hakkin talakawa tunda a yanzu gidana ya gagare ni. Dajin da nake kan hanyar makarantar sakandare ta mata ya zama min mafaka. Ina ƙara roƙon wannan hukuma ta kawo min gudunmawa kuma ta ba wannan yarinya kariya. A ƙarshe ina yi wa wannan hukuma mai adalci fatan alkhairi. Na gode. Waye baki wannan takardar? Wani ne na zo wucewa gida na gan shi a cikin mawuyacin hali. Ke a wace unguwa kike? A unguwar ɗan gulbi nake. A nan gidanmu yake kusa da masallaci. It's alright. Yanzu gida zaki koma? Bari mu baki. Ga transfer. A'a. Karɓi mana na ce. A'a na gode. Karɓi na ce. Amin. Sai an jima. Da kyau. Allah ya miki albarka. Abdallah! Ni da daga ina yake? Na kai ƙorafi ne a kan 200. To ware. Ki ware mana! Wato ya kamata ku tsira da mutuncinku, ku dawo da hakkin talakawa da kuka ɗiba. Wanda kuka yi wannan abun tare da su, yawancinsu sun dawo fiye da rabin kuɗin da suka ɗauka.
So ina umarta ku da ku dawo da kuɗin nan domin ku tsira da mutuncin ko kwa samu sassautan hukunci da za a ɗauka a kanku. Ina gaya muku. Zan yi magana a madadinmu gabaki ɗaya. Ba mu da kuɗin da ya kai naira 500,000 za mu iya biya yanzu. Amma muna da kadarori da filaye da motoci a ƙasa. Ba wannan magana ba ce. Gwamnati ta tanadi wannan hukumar ne domin ta tabbatar da masu haƙƙi haƙƙinsu. Ba zai yiwu ba mu ci gaba da rayuwa ya zama kamar kashin dankali muke ciki. Kullum na sama shine a sama. Don haka dole mu ƙwato wa mutane haƙƙinsu a gwamnatanci ko kuma a zamananci. Duk girman babban rigarka ko kuma ƙyallin hularku a nan wajen ba zai hana mu ɗauki hukunci a kanku ba. Za mu biya, amma ba mu da kuɗi yanzu gaba ɗayanmu nan ba wanda za ka ɗaga a samu naira 20,000 ma a hannunmu yanzu babu balle wa'annan kuɗi amma dai akwai kadara. To me amfanin kadarori ku ɗauki dukiyar jama'a ku dinga ikirari kuna cewa kadarori kuna azurta kanku haka ake rayuwa kai kayi shiga kamala ta mutunci kalle ka da Allah da Annabi. Saboda haka wannan magana da nake da gaske nake ba magana ce wadda za ku ɗauke ta lightly ba magana ce ta gaskiya sai kun dawo da dukiyar talakawa wadda kuka ɗauka. Ba wani zancen magana da take na a ɗaga ƙafa ko kuma wani wannan ba zai yiwu ba irin wannan. Ku ci hakkin jama'a kuma ku ringa expecting kawai a kalle ku a haka a baku ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi kun ji hannun rantsi wallahi sai kun dawo da hakkin nan. In ba haka ba dole in gurfanar da ku a gaban shari'a.